Shin kuna daga cikin masu son tafiya ƙasar Libya ko Algeria ko Tunisia ko Morocco ko Italy ko Spain? Ko kuma kuna daga cikin masu kallon shirye-shiryenmu a ta yadda muke kawo muku yadda in gudun hijira suke faɗi tashi kaɗai? To alhamdulillahi jama'a, cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani ne dangane da yadda tafiya take a wannan lokaci na zafi. So da dama mukan ga an yi postin ɗin gawawakin mutane waɗanda suka mutu a hanyar Libya ko Algeria da dai sauransu. Magana ta gaskiya dai yanzu zafi ake, dukkanin wanda suke so su yi wannan tafiya to su tanaji abin da za su tafi da shi, wanda na guziri wanda zai ishe su. Idan mutum yana ganin kamar zai bari sai lokacin sanyi ne, to zai iya bari ya yi tafiyarsa lokacin sanyi, saboda wannan lokacin tafiya ta fi sauki. Amma a yanzu wannan lokaci da muke ciki na August, kada ku ga a ƙasashe kamar Najeriya da Nijar farko da wasu sauran ƙasashe duka gari ya yi sanyi, ya yi ni'ima. Ka ɗauka idan ka ba hanya ka shiga Nijar kana bakin iyaka, ka ɗauka nan duk sanyi ne ko kuma duk gari ya yi ni'ima. Dan zafi ake sosai, rana ce take fitowa sosai, faɗa muku. So da dama wasu ba su san yadda tafiye-tafiyen take ba. Kawai mutum da ya ga tafiya ta zo masa ko ta raya mai, kawai shi ma ya je ya zahaba ya tafi turai ko waye mutu ya tashi da an masa roman baka, kawai sai mutum ya saba jakarsa da yan kudinsa 300 ko 250 sai ya kama ya hau hanya. Bai ma san wata mota ya kamata ya hau ba, bai ma san wani lokaci ya kamata ya hau hanya ba, bai san wani abu bane ya kamata ya tafi da shi wanda zai dan rike shi ba, wanda ko da an samu matsala zai zo masa da sauki kafin a zo a cece su. Amma dai duk wanda Allah ya rubuta zai mutu a wuri, to fa babu makawa, babu wayo, babu dabara, dole sai mutum ya je wurin nan zai mutu. Wasu da dama suna ganin kamar wai gangancin mutum ne yake sawa ya tafi ya bi hanyar Libya ko hanyar Algeria. Ganganci ne wannan, ba magana ganganci bane, wallahi muƙaddari ne. Haka Allah ya rubuta a nan za su mutu, to dole sai sun je wurin nan za su mutu. Wannan muƙaddari ne daga Ubangiji, ba wayensu bane, ba dabararsu bane. Idan sun san cewa idan sun je na wurin mutuwa za su yi, ai ba za su tafi ba. Wannan hanyoyi ana bin su ba dare ba rana, ana shiga a fito lafiya, a shiga lafiya duka, ba tare da an samu wata matsala ba. Amma a yanzu da lokaci waida ta canza, to shine za ku ga ana ɗan yawan mutuwa sakamakon zafi na hanya da kuma matsala ta mota. Bari muku wani misali, kamar a ce daga nan Kaduna mutum zai je Kano, ko daga nan ma akan iya mutuwa.